A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin huɗubar Juma'a. Shirin huɗubar Juma'a shiri ne da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM da watsa shirye-shiryenta akan mita 95.5 a nan birnin Sokoto. Haka kuma shiri ne da ke zo muku a kowace ranar Juma'a. Haka kuma shiri ne da ke zagaya lungu da saƙo a masallatan jihar Sokoto domin kawo muku huɗubar Juma'a. Yau kuma cikin iyawar Allah shirin namu ya sake ziyartar masallacin Sultan Abubakar da ke unguwar Gwiwa Locust, inda za ku ji mu ɗauke da huɗuba daga bakin Dr. Jabir Sani mai hulla. Ku tare mu, ai sauraro lafiya.